fushin za ka yi daidai gwargwado ne, kuma ka yi amfani da kalmomin dawo da wancan, domin shi musulmi idan ɗan uwan shi ya fanɗare dawo da shi yake yi. An gane, ba ƙoƙarin ya ingiza shi kuma ya tafi ba. In ɗan uwanka ya tafi ba ka waje ko, to ai ba kai nasara ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau, ai ba kai nasara ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa wannan zai kai ga mutum mai haƙƙi iri da mu zo ka hana shi haƙƙin shi. Za ga mutum ya fusata sai ya kawo ma iyalin shi cefa ne. A'a, me alaƙa wani fushinka da hana ta cefa ne? Kawo masu cefanansu, fushinka kuma na nan. Domin annabi ya ce ya isa mutum ya tara zunubin da zai kai shi wuta, ko da bai da zunubi kowanne sai wannan, wanda kan mallaki abincin shi ka rike ka hana shi don wani abu. Kafa bil mar'i ithman an yudayya mimma yamliku qutahu. Ba wani dalilin da zai sa don wane ya bata mare ka ce a daina sami abinci a gidan nan, ba wannan. Kawai idan ka ga baka gane ba, kayi ya bari bai bari ba, ka sabo goranka. Jama'a mun gano wannan da kyau ko, ka ragaje shi kawai. Amma magana a wannan kuma wannan department din daban ne. Ka ɗauki matakin da shari'a ya ce ta yi abin da ba shi kenan ba, fa'izuhunna, sai me fahajruhunna fil madaji, sai me wadribuhunna, sai me fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in yake fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Shine kaidan musulunci. An gano wannan da kyau ko, mataki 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 mataki. Wancan abin da kuke dauka ba shi a cikin tsari. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala yace wa tazharu atharul ghadabi ala sulukil insani, zaka ga gurbin fushi ya bayyana a cikin gudanarwar mutum, wa tasarrufatihi shakhsiyya, da kuma yanayin shi na mu'amalan shi na mutuntaka. Kaga wanda kuke sallama, kai mai sallama yayi abusan kamdarira, sai kauda kai ya batare, waje ba zai karba sallaman ka ba. Ka ji dan karamin iblis. Mun gano wannan da kyau ko? Za ka haɗu da mutum sai ya canza hanya, wai kakwai sallama, bayan annabi ya ce